小雨生病了，我们去看看他吧。好，什么时候去？明天吧，明天没课。你告诉他了吗？还没呢，我一会儿给他打电话。观众朋友们，大家好 ，Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadua cikin shiri muna koyon senangci asal gage. Ni cekande kimu kumarhabin daga nan birnin Beijing. Masu karonmu yanzu bari mu fara darasi mu na yau. 听说小雨生病了，我们去看看他吧。好，什么时候去？明天吧，明天没课。你告诉他了吗？还没呢，我一会儿给他打电话。听说小雨生病了，我们去看看他吧。听说小雨生病了，我们去看看他吧。Waktu wana jumlah tanah nufing, naji waktu 小雨他那只ciwo, muje mukai sheta. 听说 waktu ana nufing naji wanyabu, ko naji angche. 听说小雨 sunakinang 生病 waktu ji ciwo, ko samurashin lafia. 我们 mu 去节看看 ainihin wannan ma'ana wato na看看 yana nufin kallo ko duba amma a wannan wuri yana nufin wato nuna mata gaisuwa ko gaishe ta 听说小雨生病了我们去看看她吧 na ji cewa 小雨tana jin ciwo bari mu je mu gaishe ta 好什么时候去To, 要是那咱们接。好，我就按那努fin to。什么时候？要是什么时候去接？好，什么时候去？to， 要是咱们接。明天吧，明天没课。明天狗背可能没课。我就babu darasi 课按那努fin darasi。明天吧，明天没课。狗背bamu da darasi。你告诉他了吗？我就按那努fin ko kengaya mata。告诉 gaya。你告诉他了吗 ？ko kengaya mata。还没呢，我一会儿给他打电话。Tukuna。Zan buka mata waya anjima。还没呢，按那努fin tukuna。一会儿我就anjima ko anjima kadang 打电话不搞哇呀还没呢我一会儿给他打电话 tukuna zan buga mata waya anjima to masu karonmu da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sunanci a sauƙaƙe kafin mu yi salama yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau 听说小雨生病了我们去看看他吧好什么时候去明天吧，明天没课。你告诉他了吗？还没呢，我一会儿给他打电话。Gada shan shirin kenan kan da ke cewa sai mu hadu a shiri na gaba. 再见。